gobe akwai azumin nafila na 9 ga watan Zulhijja ta fito ranar Asabar kan mu ƙi sunnar Annabi Muhammadu ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Akwai malamai da suke ƙoƙarin cewa ba azumi ranar Asabar, suna kafa hujja ne da hadisin Abdullahi bin Busra, wanda wannan hadisi ya tabbata ƙirƙirarren hadisi ne kuma da'ifi. Hadisin da yake cikin Ibn Majah hadisi mai namba 1726, la tasumu yawma sabti illa fi mafturiba alaikum, kar ku yi azumi ranar Asabar sai wanda aka farlanta muku. Imam Malik ya tabbatar da wannan hadisi da'ifi ne, ƙirƙirar hadisi ne, ba daga Annabi Muhammadu take ba. Yana cikin Abu Dawuda hadisi mai namba 2424, ya ce lalle Imam Malik ya ƙaryata wannan hadisi. To Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, hadisin da aka samu daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, an allaka mata, qultu li Aisha, yace na ce wa Nana Aisha, hal kana yakhussu min al-ayyami shay'an, shin Annabi yakan keɓe wasu ranaku ne na yin azumi? Qalat la, sai ta ce a'a, kana amaluhu dimatu, Annabi ya kasance duk lokacin da ya niyyar yin wani aiki na ibada kawai yi yake yi, har take cewa wa ayyukum yuqiku ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqiku, waya cikin ku zai iya abinda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yake yi. Mu dubi hadisin Juwairiya wanda Buhari ya ruwaito kan namba hadisi mai namba 1996. Annabi ya zo ya same ta tana azumin nafila ranar Juma'a, sai ya ce mata kin yi jiya Alhamis? Ta ce a'a. Za ki yi gobe Asabar? Ta ce a'a. Sai ya ce to ranar azumi shi kadai, ranar Juma'a shi kadai mutum ya ware ce zai azumi? Allah ya hana. Wannan zai tabbatar maka da cewa Annabi bai hana azumi ranar Asabar ba, domin malamai sun tabbatar da azumi guda 3 da ake yi duk wata, to wajibi ne, umarni ya zo mutum na iya yin sa Alhamis, Juma'a da kuma mai Asabar. Haka ma azumi na ranar Arafa da kuma azumi ranar Ashura idan ta fito ranar Asabar, malaman fiqh sun tabbatar da mutum na iya yin sa. Saboda haka mu yi iyakan kokarin mu yi wannan azumi, akwai dimbin alkhairi, akwai dimbin lada a ciki. Ubangiji Allah ya bada dacewa, ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.